yi buzance ya kare. Mun samu mai halin kirki. Majalisa ta jiha ne barista Ahmad sai ka koma. Kai ku bani kiɗan barista mai halin girma. Barista Ahmad Mun majalisa ta jihar mu mai daɗin nema. burin sai Karamar hukumar Ibu yanzu fa mun girma. Barista Ahmad Mun samu mai toshe bakin yan gulma. burin sai Gaya saboda wakatun da zance ya girma. Wannan sakon dan asabe ya zarce bai zafin nema. Mai mana wasu baya amin karatun dan kurma. Barista Ahmad Ga ciya mun fati ginshiki daɗin kowa. burin sai Wani rabul dan asabin mu mai daɗin tsayuwa. Barista Ahmad Na yayin bibi bayyana da fushin kowa. burin sai Mai kayan daɗi alfahar a gurin kowa. Barista Ahmad Ko jiha da ta raba ka asa nufin kowa. Aya, mun kai ka zama damuna a raba kowa. Aya, jama'a ta yi sun yaba maka ogana a burin sai na majalisa ta jiha aiki dare rana. Barista Ahmad Barista a maskazar ta yan gugar zana. burin sai San ba na gashi ta raba to sai na kwana. Barista Aya, domin na zai shigarin da ke daɗin kwana. burin sai Masu kyauta ba su aba da mai kawo kuka. Barista Ahmad